an yi aure na ƙauna, murna zabi ta yawa, ina kike ne amarya, ki zo ki takawa an auren ku da so da ƙauna, kana shagali na girma kowa ya saka yayi. Daga baya na fi so in miki jinjina, wani tsoruwa idaninki ya bayyana, haƙurinki ko da yaushe ne da kantina, ki bi sannu, ki bi sannu. Waɗannan su ne sababbin waƙoƙin da fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa ya rera wa Adam A Zango a bikin nasa da aka gabatar a daidai wannan lokaci. Bayan yadda wasu daga cikin mutane suke ta kokawa kan bikin na Adam A Zango da ya kasance katsam lokaci ɗaya kuma ya bawa al'umma mamaki. Da dama daga cikin mutane suna ta yi wa Adam A Zango fatan alkhairi da fatan Allah ya bada zaman lafiya a wannan aure nasa. Wasu daga cikin mutane suna bayyana cewa haka ya kamata ya dinga kasancewa a cikin masana'antar ta Kannywood, ana auren wasu daga cikin mata na cikin masana'antar ta Kannywood din a zantawar da wani ya fito yake bayyanawa a kafar yada zumunta ta TikTok, wanda yake bayyana cewa dalilin da yasa zaka ga wasu daga cikin jarumai ba sa auren wasu jaruman na cikin masana'antar ta Kannywood mata, saboda sun san abin da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Da dama daga cikin mazan masana'antar ta Kannywood su ne suke fara lalata wasu daga cikin mata a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda za ka ga abin mamakin wasu daga cikin jarumai mata a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin da suke baro gaban iyayensu suke tahowa yin fim, wanda daga yin fim za a zo a yi fim. Tun daga nan dai ake samun irin waɗannan matsatsalu, wanda irin waɗannan matsatsalu sun saba faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wanda ta kai cewa har wasu daga cikin jarumai a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin har suke fitowa suke bayyana irin matsalolin da suke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda a kwanakin baya idan ba za ku manta ba akwai lokacin da Amdas ya fito ya magana akan irin sharhi akan abubuwan da suke ta faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin, wanda ta kai cewa har sai da aka kore shi daga cikin masana'antar ta Kannywood. Duk da ya kasance yanzu Amdas baya cikin masana'antar ta Kannywood ɗin bayan soke lasisinsa da hukumar tace fina-finai ta yi akan fitowa da ya faɗi gaskiyar abin da ya sani.